inda ka auro mace na'am idan ta samu tarbiyya a gidansu zaka ga ita ya mace abar tafiya ce. na'am In ta haifi ya mace tana munna, in ka ce zaka karo mata ya mace a matsayin abokiyar zama tana munna. Amma za ta haifi ya mace ba ta so, za a kawo mata ya mace ba ta so, ta samu matsala. Ai su mata ababen tafiya ne, ba ku ba gida, idan kun yi yawa gida ya yi daidai ko? Ko haka shi ba wuce cewa ya gida ya ba a ina ba ku ba gida, kun yi yawa kuma gida ya yi yadda ake son sa. An gane ko? Kuma duk girman namiji, duk girmansa da mukaminsa in ya zauna ba aure cewa ake gidansa ba kowa. Ka tafi lalan mace ba. A Qur'ani akwai sura mai zaman kanta, me sunanta ma? Suratul Nisa. Amma akwai suran maza? Suratul Rijali? Babu. Ai girma ku Allah. Gaskiya ne. Ai su mata su ne ababen tafiya. Annabi Adam da aka sashi a aljanna sai da aka haɗa masa ne da mace saboda tafiyar ta yadda ake santa. An gane? Ku mata ku ne rabin duniya, ku kuka haifi kuma rabin. Ka gane wasa? Na gane. Su ne rabin duniyar kuma suka haifi rabin. Tabbas. Kaga su ne duniya gaba ɗayan tafiya. Duk inda aka ce ni'ima ta kai ni'ima ana so a ji kuma da mace ko babu. Na kai. Shi ne ƙarshen ni'ima a ce akwai aure. Kai aljanna ma mu koma can. A ƙarshe mai Allah ya ce aljanna. Akwai huri. To huri. Na. Wata take tambaya da tumala kuma to huri in ai matan kenan to su ma maza akwai maza huri in. Ko a yadda an ce za a gyara mu a can mu zama masa gwanin sha'awa. To su mazan namu nan su ma za a canza musu. Za a canza su ne ko kuma kawai haka za a kawo su. Muka ce su ma za ka sunan su huri ina. Now, saboda haka gaskiyar magana mata muna son ku, muna ganin girman ku, muna mutunta ku, saboda ku ka haife mu, ku ne yayyen mu, ku ne kannan mu, ku ne matayen mu, ku ne kuma inda muke haifa. Ya zai mu ce ba ma son ku, ko ba za mu tafiya da ku ba. Dan me ake ziga ku a ce muku wai musulunci baya son ku, ya fifita namiji akan ya mace? Ba haka bane. Hasali ma an rage wa mace daraja ne kafin zuwa musulunci. Da Allah ya kawo musulunci ce a dawo mata da kimanta darajarta. Me yace dai ku ce wai an zo rabon gado an ba namijin miliyan 2 ke an baki miliyan 1. Duk dai wannan suke duba. To in ka duba na din shi ma yanzu idan ke da wanki ne aka bashi miliyan 2 ke miliyan 1 duk ba wanda yake da aure a cikin ku. Da kudin sa zai aure kuma da kudin sa zai miki aure da ke. Tabbas. Kusan dai ke ce da kudin. A gani za a gari shi ba biyan ke ɗaya tunan. Idan kuma kowa yana da aure to ke mijinki ne ke miki hidima shi kuma zai yi wa iyalansa hidima da wancan kuɗin. Kuma ita ma sai ta shiga duk da haka. Yawwa. Inda wata ran za ta zo da ta wata buƙatar. Yawwa su kuɗin su nasu ne. Kuɗin ka kuma namu ne. Haka yake. Saboda ku yi haƙuri abinda shari'a ta yi muku ku gode mata. An gane ko? Kai abin da ke faru daga mu mazan ne ba ma muku abin da ya kamata sai ga an auri mace ba abincin kirki babu gudun zama mai kyau babu magana mai daɗi babu mutuntawa ba martabawa sai muka lalata gidan auren. Muka kore ku kuka bazama kuka tafi gurin yan wasan kwaikwayo suka ɗebe ku sai aka waga wata mai ɗan kyau mai ba da nishaɗi yan wasan kwaikwayo sun kwace mana ita. An gane? Gidan aure kuma in ta zauna ba ta samu abin da ya kamata. Kai baka san muhimmancin ta ba baka san darajar ta ba sai ta tafi can gurin su suka ba ta daraja da kima. To ya kamata mu dawo mu gyara gidan aure. Su masu wannan fina-finan masu rasa ma da su haska duk mun kwashe su sun koma gidan aure sun yi zaman su dinga ba na waje labari wallahi ki auren ki ai na gano hutu da jin daɗi yana cikin aure amma mun zo mun sa wa aure takunkumi da wahala da bautar da mace an mata ƙanshin mutuwa an gane ku tana ficewa sai ga ta samu jin daɗin ta. Wallahi a Saudiya da naga wata mata a nan Lamfirimiya a nan Maka ta ce malam ya labarin Najeriya na ce mata lafiya kala wallahi na ce to in zaki da zan aure ki sai inda da ke Najeriya ta ce za ka iya malam na ce zan iya malam me sana'a ka na ce wannan ba sai kin san me sana'ata ba amma me ya matsala ki zaki ga mu ta ce matsala ta akwai mijina Umar da ya kona min ya kuntata min yanzu jira nake ji an ce an binne shi a kabari shine farin ciki na wallahi malam. Subhanallah. Na ce to me miki tace za ta ga mu shine ba mu samu dai ta ga mu wallahi tace in ta ji mai suna Umar wallahi ba ta kaunarsa saboda abinda mijinta ya mata
na gasa mata aya a hannunta. An gane ko? To shi na ce to lalle abin ba daɗi. Ta ce zaka na zo nan maka yanzu akwai yan baladiya masu irin a ce ruwa a nan in sun kasa kaya su bi su kwaci amma a hakan suke son zama a ci. Suka ce malam duk da haka ga muna za mu ci shinkafa na maka za mu sha laban almara. An gane ko? Komai muna yinsa cikin daɗi a nan amma a can Najeriya sai a hankali. An gane ko? Yasa ba ma son zaman Najeriya. Suna can ana bin su ana kamar kaji za a kama su. Wani balarabe sun kama wata mata tana ta kuka. Aka ce me ke faruwa? Aka ce ai za a kawo ta garin su ne. Yace ai kamata ya ta yi minna. Aka ce ai baka san me take ji a Najeriya bane. Yace ai ya dauka wanda za ka shi garin su minna daɗi zai ji. Amma ta za ka ta garin su tana jin ba daɗi. To shine abin da ke wara ga matan mu ne yanzu. Ta fice daga gidan aure saboda gidan auren ba daɗi. In ta yada shi ka je ka lalaba ka kwace mata. Ta baka gyaran kayan ɗakin ta ka je ka sayar da kafinta. Ka ga wata bazawara ka auro. Ba ka kai sunan ka gidan gurin Malam Amin Daura kana so a zabo maka bata an kara. Sai ka sa ta hawan jini. An gane ku? Dai ina so dai mu gane. Ku mata idan an martaba ku an girma ku za a amfana da ku. Idan ku aka uzura muku aka takura muku aka kai ku bango to an samu matsala. Mijin zai sha wahala da ku dan da za a haifa ma ba za a haifa wanda yake nagartacce ba. Daga cikin samun ƴaƴa nagartattu akwai farantawa matar da mutunta ta da girmama ta. Wato akara maka Allah su hukuma ne sai lallashi. Sosai kuwa kaga girman su ka mutunta su sai ka amfana da su. Kuma ita mace daga iya sunan ma a ce ai wancan mace ce ai ta cinye. Amma baka wani ba mata kawai ta amsa sunanta ma mace a ce ai mata ce shi suke cewa Laraba hurma mai alfarma kenan. Kaga masa muke mai alfarma sakin musulmi mai alfarma sakin kaza to su ma ka suke masu hurma kenan. An gane? To idan ka girmama mace za ka amfana da ni'imar da Allah ya bata. An gane ko? Wato duk wanda bai mutunta mace ba bai martaba ta ba haka zai ƙara aurensa bai san daɗin aure ba. Amma yana so na ga maka in dai ka mutunta ta kamar ta bata za ka samu abin da kake bukata. A karmaka lawo wani hanyoyi mutum zai bi don ganin ya mutunta matansa ko kuma ya ga kyautata musu? To farko abin da za ka yi shine malai yake cewa kai fa taka taru zaujatika. Ya za ka zaɓi matar da aka aura haka malai ya ce. Sai malai ce az-zawja as-saliha ajmalu mata'ul hayat faharis ala ikhtiyari az-zawja إذا نظرت إليها سرتك وإن جفت عنها حفظتك في شرفك ومالك وولدك haka ma yace yace az-zawja as-saliha mace ta gari ajmalu ita ce mafi kyau mata'ul hayat jin daɗin rayuwa. Mace ta gari gida mai yalwa abun hawa mai lafiya makota nagari arzikinka a garinku. Faharis ka yi kwaɗayi in ji malam alaktiyar zauja a bisa zaɓen matar da za ka aura. Iza nazarta ilaiha irin matar da in ka kalle ta saratka za ta faranta ma. Wa in gifta anha in ka tafi ka batta hafazatka za ta kiyaye ka fi sharafika a cikin mutuncinka shine mutuncinta kenan. An gane ko? Wa malika da kuma dukiyarka wa waladika da kuma ɗanka. Me yake nufi a nan gurin a shari'a? In ka kalle ta za ta faranta maka, ta banza fa in ka kalle ta za ta munana maka. An gane? In ka tafi ka barta ta kirki za ta kiyaye dukiyarka da mutuncinka. Ta banza fa in ka tafi ka barta za ta kiyaye mutuncinka da kuma dukiyarka. An gane ko? Za a samu abin da ke bukata a wajen ta. To shine malamai suke magana cewa a bisa wannan karatun ka kalle ta ta faranta maka to akwai bukata ka ga siya mata sabulun wanka. Kaga man shafawa, gyaran gashi, sutura sawa, takalmin takawa, agogo, waya da abin da take bukata. Shine zai sa ta samu nishaɗin da in ka kalle ta za ta faranta maka. Amma baka siyo mata hoda ba. Babu jambaki, babu sabulu, babu turare na jiki, na hamata, na ina ne, duk babu. Abin da ake bukata abin ka duk ba a samu. To ya za a yi ta faranta maka?
an ce kana samanta in ka ciyar da ita ka shayar da ita to babu cin ba shayarwa ka ga an samu matsala. So haka kuma kiyaye mutuncinta to ka bata abinci da abin sha ka yi mata abin da ya kamata ta kiyaye maka mutuncinta.